ka danna subscribe sannan kuma ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen mu akai-akai da zarar mun dora a wannan tasha ta mai albarka. Mun gode. Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan tasha ta mai albarka mai suna Arewa Zone Hausa TV. Kada ka manta in yau da farkon zuwa ga wannan tasha ta mai albarka ka danna mana subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen mu akai da zarar mun dora a wannan tasha ta mai albarka. Wanda a yau shirin namu na duniya taurari na waye gwanin ka zai tattauna ne akan wayannan shahararrun waka guda biyu kamar yadda kuka gani Auta MG Boy da Hamisu Breaker. To ina masoya Hamisu Breaker, ina masoya Auta MG Boy, muna so ku ware mana tsakanin Hamisu Breaker da Auta MG Boy wanne ne fiye wani tsara wakar soyayya a jita kuma a jira dinta har ma a da ita. Kai dai kada ka manta ka danna mana subscribe a wannan tasha ta mai albarka domin kawo muku shirye-shirye masu gayatarwa, sannan ka danna like a wannan bidiyo, sannan ka rubuta mana comment da mawaƙin da ya burge ka tsakanin Hamisu Breaker da Auta MG Boy. To masoya Auta MG Boy da masoya Hamisu Breaker, yanzu da farko zan fara shiga wakar ɗaya daga cikin wayannan mawaka guda biyu Auta MG Boy da Hamisu Breaker domin ku ji yadda ta kasance, sannan ku ji ku ware mana tsakanin Hamisu Breaker da Auta MG Boy wanne ne fiye wani tsara wakar soyayya a jita kuma a jira dinta har ma a da ita. Kai dai kada ka manta ka rubuta mana comment da mawaƙin da ya burge ka tsakanin wayannan shahararrun mawaka guda biyu Auta MG Boy da Hamisu Breaker. Mun gode, bara mu shiga wakar Hamisu Breaker da farko domin ku ji yadda ta kasance, sannan ku ji ku ware mana tsakanin Auta MG Boy da Hamisu Breaker wanne ne fiye wani tsara wakar soyayya a jita kuma a jira dinta har ma a da ita. Dan haka bara mu shiga wakar Hamisu Breaker domin ku ji yadda ta kasance. Sanan na ji duniya gun mai kaunar ka za ka ce salam, abin duniya kudu sun fana'un kamar kiɗan alam. To ni ma masoyiya zan bayyana miki na zama kalam. To masoya Hamisu Breaker, kun ji da wakar Hamisu Breaker ta kasance ta jirgin masoya. Kada ka manta ka danna mana subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen mu akai-akai da zarar mun dora a wannan tasha ta mai albarka mai suna Arewa Zone Hausa TV. Yanzu bara mu shiga wakar Auta MG Boy domin ku ji yadda ta kasance. Tunda kun ji yadda ta Hamisu Breaker ta kasance, to bara mu shiga ta Auta MG Boy domin ku ji yadda ta kasance, sannan ku ji ku ware mana tsakanin Auta MG Boy da Hamisu Breaker. Tafi wani iya tsara wakar soyayya a jita kuma a jira dinta har ma a bare ita. Kai dai kada ka manta ka danna mana subscribe sannan ka danna like a wannan bidiyo, sannan inda dama kai mana share din sa zuwa group na WhatsApp. Mun gode. Yanzu bara mu shiga wakar Auta MG Boy domin ku ji yadda ta kasance. Komai nake yi shi ne yake biya mini, idan na mance shi ne yake tuna mini. Da Auta MG Boy, kun ji da wakar Auta MG Boy ta kasance ta mai sona. Kada ka manta ka danna mana subscribe a wannan tasha ta mai albarka mai suna Arewa Zone Hausa TV domin kawo muku shirye-shirye masu kayatarwa, masu kuma nishadantarwa. A nan muka karkare shirin namu na duniya taurari na waye gwanin kawo wanda wannan tasha ta mai albarka mai suna Arewa Zone Hausa TV take daukar nan kawo muku. Kada ka manta ka rubuta mana comment da mawaƙin da ya burge ka tsakanin Hamisu Breaker da Auta MG Boy. Mun gode masoya Auta MG Boy da masoya Hamisu Breaker, kuma ku ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta mai albarka mai suna Arewa Zone Hausa TV domin kawo muku shirye-shirye masu kayatarwa, masu kuma nishadantarwa. Mun gode, sai kun ji mu a shiri na gaba na duniyar taurari na waye gwanin ka wanda wannan tasha ta mai albarka take daukar nan kawo muku. Kada ka manta ka danna mana subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen mu akai-akai da zarar mun dora a wannan tasha ta mai albarka. Mun gode masoya Auta MG Boy da masoya Hamisu Breaker, kuma ku ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta mai albarka mai suna Arewa Zone Hausa TV. Kada ka manta ka danna like a wannan bidiyo, sannan inda dama kai mana share din sai zuwa group na WhatsApp. Mun gode masoya Hamisu Breaker da masoya Auta MG Boy, ku ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta mai albarka mai suna Arewa Zone Hausa TV domin kawo muku shirye-shirye masu gayatarwa, masu kuma nishadantarwa. Bisalam, sai kun ji mu a shiri na gaba na duniyar taurari na waye gwanin ka.